yau ga bura a ciki, burar kuma ma katuwa. Malam ɗan Beauty ya ci gaba da gwatsu a cikin gindin Ikilima, ta dinga daurewa tana cizon labbanta. Tana so ta yi nishin daɗi amma tana jin kunya a ce namiji ya sa ta jin daɗi. Bata san lokacin da ta fara faɗin ash, Ikilima fa sai sambatu take. Sulami na gefe sai dariya suke mata yayin da gindin su ke ta ambaliyar ruwa. Malam ɗan Beauty ya ce Ikilima har sai da ta kawo ruwa ta dinga kururuwar daɗi. Da Malam ɗan Beauty ya tabbatar da ta gamsu, sai ya zaro bananarsa daga cikin gindinta, ya bar ta nan kwance bata san inda take ba. Ya juyo wajen Luba ya ce, wace ce ta biyu? Suka kalli burar nan suka ga ko alamar kwanciya babu, kamar ma bata san ana yi ba. Kande ta ce, ni ce baka ci ba har yanzu malam. Ya ce, to taho. Kande ta rarrafo kusa da malam ta yi mishi goho, bai wata bai zuba mata bura. Nan ma sai da ta yi nata ihu, domin burar farko a rayuwarta kenan. Ai fa Malam ɗan Beauty ya fara gwatsu. Ji kake cinyoyin shi na haɗuwa da duwawun Kande. Ji kake cinyoyin shi na haɗuwa da duwawun Kande. Pat kake ji. Kande ko ta dage sai ihun daɗi take. Nan fa malam bai gushe ba sai da ya ji ta kawo ruwa ta ko'ina, ta faɗi ƙasa sharaf. Ya zara burar tashi wadda take tsaye babu alamar kwanciya. Ya juyo wajen Luba da Lami. Luba har ta shirya jira take ya gama cin Kande a koma kanta. Nan ta zo ta haye kan ruwan cikin malam, ta kama burar shi cikin hannunta, ta